ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku rika samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kina abubuwan mamaki a ƙasar nan ba su ƙarewa. To ni abubuwan ne ɗaure min kai suke. Wai shekaran jiya a layin saboda tsabagen sanyi wata mata ta haifi kankara. Ni ba ma shi ya ɗaure min kai ba. Jiyan nan muna magana da ni da abokaina a cikin layin. Idan muka yi magana daskarewa take saboda tsabagen sanyi sai an gasa magana da wuta sannan muke jin abin da ake cewa. Wai duk alayin lallai ana ni abin ma ƙara ɗaure min kai. Kai ni har yau tambayar da nake so in yi na kasa gane ta shine wai an ce an riha boda to ta ina sanyi yake shigowa dan uban ka yake No.